mata ji mana kai kai mata kin haka kina da kyau fiye da tunanin mutum kina ganin sura kamar ke kika wa kanki daga ina haka za ki je ina kenan ina na gidan naku kai gaskiya kin yi dace da ai zubin kira man dole wannan gida sosai ma saboda girman ki ya wuce na karamin gida wallahi da wani sami ki da ce wallahi amma ni har a zuciya ina son kyawun halitta kin kai a yabe ki kina da kin da kuma ya dace a yabe ki haka ne kwarai ma kuwa da baba ni kuma na dan gida na matsayacin haka baba na san cewa ne kawai ce tare da matsayacin kuma je gida so da kin riga kin sani na ga miki kin san irin wannan zaki na kula ba ai matsayata ba ni ba askin da yake kan wani dan iskara ba da gani ma irin barayi ne wa kadan gidan wani ne ana me na ta ne bai daga shi wannan matsayacin ne biyan da aka yi age matsayacin